cikin jerin shirye-shiryen da hukumar kasa ta zamanantar da hukumomin kasa ke gabatarwa don waye kan jama'a a yau za mu yi muku bayani kan galar girmamawa ta aiki. Me ake nuhi da galar girmamawa ta aiki? Galar girmamawa ta aiki gala ce mai nuna jin daɗi da gamsuwa a game da ma'aikaci wadda ƙuduri mai lamba 67,126 wanda ya shafi ƙa'idodin kundin tsarin ma'aikata da ƙuduri mai lamba 91,8 wanda ya shafi sake tsarin ba da galar girmamawa a ƙasar Nijar suka tanadar. Menene amfanin galar girmamawa ta aiki? Ana ba da wannan galar don nuna godiya da yabo ga ma'aikata dangance da ayar doka ta 2 ta kundin tsarin ma'aikata. Waɗansu ma'aikata ne ake iya ba galar girmamawa ta aiki? Ana ba da wannan galar ga ma'aikata kamar haka: waɗanda suka nuna hazaƙa kuma suka yi aiki mai kyau a cikin wata ma'aikata ko ma'aikatu da dama, waɗanda suka ƙirƙiro wata usaha da ta kawo ci gaban ƙasa ko kuma ta kawo kyautata rayuwar ma'aikata, waɗanda jama'a ke jin daɗin yadda suke gabatar da aikinsu dangance da yadda ayar doka ta ƙayyade. Waɗansu ma'aikata ne suke iya samun galar girmamawa ta aiki? Ma'aikatan da suke iya samun wannan galar su ne duk ma'aikata, 'yan ƙasa ko baƙi masu aiki a cikin ƙasar Nijar. Duk ma'aikata 'yan ainihin ƙasar Nijar masu aiki a ƙasashen waje cikin wata ma'aikatar ɗan Nijar ko wani reshenta ko kuma wani kamfani da ke da cibiyar shi a ƙasar Nijar. Bayan haka ana iya ba da wannan galar ga wasu ma'aikata ko da ba su cika ƙa'idodin samunta ba. Su ne 'yan Nijar masu aiki a ƙasashen waje cikin waɗansu ma'aikatu waɗanda suka fiddo sunan Nijar sosai. Ko ana iya ba da galar yabo ta aiki ga ma'aikacin da ya rasu? Lalle ana iya ba da galar yabo ko ta girmamawa ga ma'aikacin da ya rasu idan an gabatar da takardar tambayar samun wannan galar cikin shekaru 2 bayan rasuwar mutumin. Ana iya ba da ta har wa yau ga ƙananan ma'aikata, amma idan sun cika yawan shekarun da ake buƙata don samun galar kamun su rasu. Har wa yau ana iya ba da wannan galar ga ƙananan ma'aikata da suka rasa ransu cikin gudanar da aikinsu ba tare da an yi la'akari da yawan shekarunsu na aiki ba. Ko ana iya ba da galar girmamawa ta aiki ga ma'aikacin da ya samu wata nakasa? Lalle ana iya ba da galar yabo ta aiki ga ma'aikacin da ya samu wata nakasa cikin gudanar da aikin shi ba tare da an yi la'akari da yawan shekarun shi na aiki ba, idan ƙarfin shi na aiki ya rage sosai kimanin kashi 75%, amma idan ya kasance ragowar ƙarfin shi na aiki yana ƙasa da kashi 75%, amma ya fi kashi 50%, to za a ɗauki rabin shekarun da ake buƙata don samun galar. Waɗansu sharuɗa ne ya kamata ma'aikaci ya cika domin neman samun galar girmamawa ta aiki? Sharuɗan guda 4 ne: na farko, ƙwarewa cikin aiki; na biyu, kwashe shekaru da dama cikin aiki; na uku, gabatar da kyakkyawan aiki; na huɗu, nuna kyakkyawan halaye. Bayan haka, idan ma'aikaci yana buƙatar shiga cikin jerin sunayen mutanen da za a ba galar girmamawa ta aiki, ya kamata ya zamanto yana da shekaru aƙalla 35, ya yi shekaru 15 cikin aiki idan yana neman galar girmamawa ta tagulla, ya ƙara shekaru 5 bayan ya samu galar tagulla idan yana son samun galar azurwa, haka zalika domin samun galar zinariya ƙarama ko babba. Waɗansu takardu ne ya kamata a gabatar wajen neman samun galar girma ta aiki? Takardun guda 3 ne. Takarda ta farko ita ce wata takarda ta musamman mai ɗauke da cikakkun bayani game da ma'aikaci wadda ma'aikacin ko mai gidan shi za a rubuta. Takarda ta biyu ita ce takardar shaida yawan shekarun aikin ma'aikacin wanda mai gidan shi za a bashi. Ta uku ita ce takardar gidan juju mai bayani kan aikata laifi
ko rashin aikata laihi. Galolin girmamawa su nawa ne? Galar girmamawa ta aiki hawa-hawa ce, akwai galar girmamawa ta tagulla, akwai galar girmamawa ta azurfa, akwai galar girmamawa ta zinariya, akwai babban galar girmamawa ta zinariya. Wane ne yake cika takardar tambayar neman galar girmamawa ta aiki? Mutane biyu ne suke iya cika takardar tambayar neman galar girma ta aiki, su ne ma'aikacin da ya cika ka'idodin samun galar ko kuma mai gidan ma'aikacin. Wa ake aika ma takardar tambayar neman galar girmamawa ta aiki? Ya kamata duka takardun tambayar neman galar girmamawa ta aiki su isa ofishin ministan kwadago kafin ranar 1 ga watan Janairu na kowace shekara. Sai daga nan sai a tura su a babban ma'aikatar ƙasa mai kula da bada lambobin girmamawa. Akwai wani kwamiti na musamman a ƙarƙashin ministan kwadago mai gudanar da bincike da duba dukkan takardun neman galar girmamawa. Wannan kwamitin ya kumshi wakilan gwamnati, wakilan kamfanoni masu zaman kansu da wakilan ma'aikata. Yaushe ake ba da galar girmamawa ta aiki? Ana ba da galar girmamawa ta aiki a ranar 1 ga watan Mayu na kowace shekara ta hanyar wani ƙuduri da shugaban ƙasa yake sawa hannu bayan amincewar wannan kwamitin da aka kawa domin tantance mutanen da za a ba galar girmamawa. Ko akwai ƙayyadaddan adadin mutanen da za a ba galar girmamawa ta aiki? Lallai a somawa kowace shekara, babban ma'aikatar ƙasa mai kula da ba da lambobin girmamawa tana gabatarwa shugaban ƙasa jerin sunayen mutanen da za a ba galar girmamawa bayan amincewar kwamitin tantance su dangance da wani kaso kamar haka. Yawan mutanen da za a ba galar girmamawa ta azurfa ba za ya wuce kashi 40 ba cikin 100 na yawan mutanen da suke da galar girmamawa ta tagulla. Haka zalika su ma waɗanda za a ba galar zinariya yawansu ba za ya wuce kashi 40 ba cikin 100 na masu galar girmamawa ta azurfa. Yawan mutane da za a ba babban galar zinariya ba za ya wuce kashi 20 ba cikin 100 na yawan mutanen da suke da galar zinariya. Amma a san da sanin da ma'aikaci baya biyan ko dala domin binciken takardar tambayar samun galar girmamawa ta aiki. Wani amfani ne ake ci a game da samun galar girmamawa ta aiki? Akwai amfani da dama da ake samu game da samun galar girmamawa ta aiki. Lalle a duk lokacin da mutum ya samu kowace irin galar girmamawa za a ba shi wata takardar shaidar samun galar, da galar da za a likawa ko wadda za a ratayawa. Bayan haka ma'aikatan da suka samu galar girmamawa suna iya samun ƙarin albashi a ma'aikatarsu. Ƙarin albashin yana iya kasancewa tsakanin kashi 80 cikin 100 ko 100% dangance da tsarin ma'aikatar shi ko kamfanin shi. A ƙarshe muna iya cewa galar girmamawa ta aiki ba naɗa ma'aikaci bane a wani matsayi ko kuma nuna son rai. Yabo ne da doka ta tanada domin girmama ma'aikaci game da aikin da yake yi, kuma a bayyana wa al'umma yadda ake gamsuwa da aikin da yake gabatarwa. Hazawa salam, mun gode muku.